ai yalla bai gaba ɗaya ni yanzu ma kofar gidan nan wala ba san tsayuwa nake ba. Ni ma ba. Kaga wannan ita ce babar ga kuma yar nan. Ga yar nan. Haka nake ɗauko kuɗi na lodi ina kawo mu. Kwantar da hankalinka. Mu hukuma in ɗanka ka haifa ka kashe shi da kanka sai mun danne ka mun tatsa hakkin gwamnati. Yawwa. Ballantana wanda ita ba hakkin wani. Dan Allah ka dan yi haƙuri. Washasha. Na'am. Ka cika butulu. Lallai dan adam butulu. Yanzu kai washasha zaka je ka ɗauko min ɗan sanda ka kawo min har ƙofar gida? Na baka dama. Uben. Baba. Dama ɗaya ce zaki bani. Ki yadda in aure ta. Amma tun da ba zan aure ta ba. Gwamnati ta shiga ciki. Gwamnati ta shiga ni ba abin da zan iya. To haka ne. All of you go to the police station. Kai yanzu ka zo ka. Ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Bawon mata. Ba Allah na ganka ga ofisa ga mamanmu ga kanwanmu. Mama me yake faruwa? San wani abu shi wannan washasha da kake. Wannan baiwar Allah ni zaka tambaya me ta yi in gaya maka. Kuna neman kusa kai na kulle. Mi mama ta yi? Yawwa wannan baiwar Allah wannan da kake gani hamshakin dan dako ne ya kware wajen daukar kaya da iya karfin da Allah halice shi da shi. Yawwa. Ita da ƴan kudaden sa ko da yaushe in yayi dako idawo sai ya kundige kudin sa. Ikawa wannan matar da ita kuma ba tsoron Allah take ba a matsayin iyasan ita. Bawon mata. Don haka yanzu ta fito ta tsaye gwamon jaki cewar wannan bai cancanta ba za ta ba shi aure ba. Don haka shi kuma iga ba zai lamunta ba. A dawo masa da kuɗinsa in ya so duk wanda ta ga za ta ba aurenta wannan ita ta sani. Ba abin da ya dame ni. Ka hakkinka. Shine ba a kwada da tsohuwa to a bata gayanta. Kuɗin ba wai yan kuɗi bane 1000, 2000, 3000. Kuɗi ne masu dama duk sanda na dinkulo in kawo da na dinkulo in kawo. To saurara. Shin nawa ne kuɗin? Kana magan 70. Kwarai kuwa. Tun da tim sannan akwai na 8,000. To. 278 akwai na 8,000. Ka ji magana. Dot akai. To abin da za yi ni na ɗauki nauyin wannan abin zan biya wannan kuɗin. Yawwa shikenan. Zan biya wannan kuɗin. Mama. Ba an Allah zan biya wannan kuɗin. Kam kuloba. Kai ina kaga kuɗin da zaka biya wannan kuɗaɗe taurin bala'i. Ofisa da kaddara a hannuna. Shikenan. Me ka gani nan? Mashin. To wannan mashin din yanzu na je na siyo shi. To. Bayan shi ga wayata. Wannan mashin din da kake ganin shi naira 170 na siyo shi yanzu a kasuwa. Saboda haka mashin din nan a rike shi. Ga wayata ko a banza za ta 15,000 ko yanzu a kasuwa. Saboda haka a bata ma 10,000. Ke ofisa? A gwada. Ai ba a. Ga kuɗi nan. Naira 20,000 kuɗin adashen mamata ne. Kai daidai. Zan je za ka yi mai gida asibiti. Wannan kundin bala ta burge ni. Ku zo ku gani bawon mata ina tafiya ta ku daidai. A ce na more ku dai a ce ban morewa ba. Bawon mata. Na gode kwarai Allah saka da alkhairi kuma Allah ya baka wanda zai maka. Haba Khadija, ai ni akan ki hauka ma zan iya yi. Ba abin da ba zan iya akan ki ba. Ai take godiya saboda ka rufa mata asiri ni ma ka rufa min asiri ni uwarta. Sai ma Allah ya rufa maka naka. Ka san babanta tsanani gare shi. Gashi jibi za a daura mata aure. Duk wannan taimakon da kai ba ai da fasa ma auren za a yi. Jibi za a daura mata aure. Ita Khadija? Amma Khadija saboda ke ba mutum ne arziki bace. Saboda kina gurguwan mahaukaciya shine zaki ta bari in ta sarauka da dukiya ta akan ki. Ashe aure zaki? Babur din nan fa ba nawa bane ba fa. Aro aka bani. To kiran ka mukai? Ai ba roƙon ka mukai ba. Kake ta wani miƙo hannu kamar zaka yi kwace. Roƙon ka mukai? Domin samun sababbin komedinmu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawon Mata Comedy sannan ka danna ƙaraurawa. Za ku kasance tare da mu, Bawon Mata Comedy.